maganar da alaƙa da wannan ta nemi mu kawo maka da tsibirin kai wanda yana kore abin kuma ya kawo kafin a sarki guda to ga shi a cikin tofatul mawdud fi ahkamil mawlud. Kamar yadda na faɗa a tun farko cewa sunan Habibu Muhammad Almaji. Alaga mallam tambaya ta a nan. Kamar yadda muka ce yanzu an karanto mana littattafai na malamai ko da dai dama ina so in ja hankalin ka da masu sauraro ga baki ɗaya ba mu zauna nan don tantance ingancin hadisi ko rashin ingancin sa ba wannan ne zaune da mu. To abu da nake so in tambaye ka, an karanta mana malamai da littattafan suna tan 10 wani abu wanda kusan duk yawancin malaman sun kore wannan hadisi, kuma aka biyanta da malaman da suka cewa waɗannan sufofi ana samun su a cikin dabbobi. Wannan ya nuna mun cewa malamai sun san wancan sun san wannan. To a cikin littafin gabaki ɗaya da ka karanta yanzu na malaman da suka ce hadisin nan ba ingantacce ba ne, akwai wanda ya ƙara da cewa ai 'ya'yan tumakai ma da 'yan anna ana haihuwarsu a haka a lokacin da yake kore hadisin don ya tabbatar da hadisin ya koru a cikin da Allah ko ni ne ban ji ba ka karanta mana wani daga cikinsu da ya buga misali da haka cewa yana daga ka'ida da aka kawo cewa Abu Zabas ba ruwansu da abin da yake a cikin hadisan la'alla ko ni ne ban ji ba cikin malaman da suka kore wannan hadisin cewa bai inganta ba akwai wanda ya faɗi abin da ka faɗa. Ibn al-Qayyim a cikin Zadul Ma'ad ya faɗi haka domin shi ya kawo cewa annabi ba a haife shi da kaciya ba, kuma sai ya biya da hadisin Ibn Sayyad cewa ga kafiri ma an haife shi da kaciya, yana daga cikin dalilan da za a kore wa annabi ita. Ban zo da shi ba, amma akwai assistant. To yana a karanto mana inda ya buga misalin da ka buga a kokarin korewa cewa kafin a binciko dan a tabbatar da cewa ba a haifi maza Allah haka ba, suwa da suwa na ma haka aka haife su, wanda wannan dama shi ne abin da ta rama. Kafin a kai ga binciko na Ibn al-Qayyim a babi ɗaya ya kawo shi, yana maganar haihuwar annabi da kaciya ya kore, kuma ya kawo maganar Ibn Sayyad, wanda dukkanin malaman da muka kawo wanda suka ce an haifi Ibn Sayyad wannan shine makasudin su tabbatar da haihuwar da kafirai da wannan sifar don su karfafi dalilinsu na kore ta daga annabi. In ka fahimci idan ana tarihin wani mutum ana faɗin kasa ismail da aka haife shi ko mai zatin haihuwarsa wani abu ne daban. In ana magana manzala wani abu ne daban. Mu ko kuma ce ni tambayar da nake wani malami ne ya jero maganarsa wajen tabbatar da kore wannan hadisan ya kamanta cewa ai ba kamantawa tare da girmama. To ya goya. Akwai goyawa shine nace za Ibn al-Qayyim za a bude yanzu. Yawa to kafin a bude na Ibn al-Qayyim ga littafi a hannuna na al-Imam as-Sakawi, Alamuddin as-Sakawi al-Misri al-Shafi'i. Ya rasu hijira tana da shekara 642. Yana korewa annabawa sifa kuma yace dalili saboda kafirai suna da ita. Zan karanto wajen. A cikin suratul A'raf aya ta 85 wajen faɗin Allah madaukakin sarki wa ila madyana akahum shu'aiba qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayru qad ja'atkum bayyinatun min rabbikum. Sai ya ce wannan kalmar bayyana abinda aya take nufi dan wanda sako zai je gare su, Allah ya ce mun tura wa adawa mutanen Madyana dan uwansu annabi Shu'aibu, yace ya ku mutane na ku bauta wa Allah, ba ku da abin bauta koma bayan sa, haƙiƙa ni na zo muku da hujja daga wajen ubangiji. To shine sai al-Imam Sakawi yace walam yubayyin bayyinata Shu'aib. Allah anan bai faɗi mecece mu'jizar annabi Shu'aibu ba, wacce ita ce bayyina din. Sai yace faqila wasu malamai sun ce innahu kana a'ama, da makaho ne shi annabi Shu'aibu, thumma absara sai idan sa ya bude, thumma amiya sannan ya sake makancewa, thumma absara sannan idan sa ya sake budewa. Sai Imam Sakawi yace wa hadha da'if, wannan magana ba ta da inganci, tana da rauni. Saboda me yace li annal basara ba'da al-ami ko ba'dal ama, domin budewar ido bayan makanta ya kauli na farin minal muslimina wa li nafarin minal kuffari fala yakunu mu'jiza.
kafirai suna samu, musulmai suna samu, don haka ba zai zama mu'jiza annabi ba. Allah ya wata malam. Na ci sanda aka yi kuma lafazin nan ko an dubo wace magana tambayar da na yi cewa ka fahimci cewa kamar yadda ka faɗa hatta Allah tabaraka wa ta'ala an yi saɓani haka annabi sallallahu alaihi wasallam haka zai yi wuya a samu wata mas'ala da ba a yi saɓani wani ya tabbatar da ita wani ya kore ita saboda haka wannan ba shine zaman mu ba shine zaman mu ba zaman mu a nan siyakin maganar ta kai ka jero kore hadisin tare da kamantawa da waɗannan kalmomi guda biyu da kai shi ne zo na shi ne na ce a cikin malaman da suka kore hadisin akwai wanda ya usulubi irin naka cewa wannan hadisi ba haka yake ba domin tumakai ma da 'ya'yan arna ma haka ake haihuwarsa akwai hadisin da ya faɗi haka akwai malamin da ya riga haka akan wannan magana wanda ka kwaikwaya kai ma ka faɗi wannan amma ba mu zauna nan don mu ji suwaye suka yi da hadisin suwaye ba su yi da hadisin ba abin da ya maganar da alaƙa da wannan ta nemi kawo maka da tsibirin kai wanda yana kore abu kuma ya kawo kafin a sarki guda to ga shi a cikin tofatul mawdud fi akamil mawlud a sarki guda to ga shi a cikin tofatul mawdud fi akamil mawlud fasali na 13 fi qitanin nabi sallallahu alaihi wasallam ko da ba mu karanto ba kuma gida ya ba mu dama mu karanto to za mu karanto a ji har inda ya hada da maganar kafin sai ce wa ma hakahu an safiya ta bi qauliha abin da ya hakaito daga safiya fadinta da tace fa aitu maktunan sai na ganshi da shayi tana nufin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka haife shi yace yunaqidul ahadith al-ukhra yana cin karo da wasu hadisan shine wa huwa qawluhu fadin da yace lam yara ahadun sau'ati ba wanda ya ga tsaraici na to kuma ga wata ta ce ta ganshi da kaciya sai ce fa kullu hadisin fi hadha al-bab duk wani hadisi da zaka kawo a wannan magana yunaqidul akhar in za a yi dirasa zaka ga yana cin karo da dan uwansa wala yathbutu wahidun minha ba wani wanda ya tabbata walau wulida maktunan da fa daga can an haife shi da shayi فليس من خصائصه صلى الله عليه وسلم wannan ba zai zama khususiyarsa ba fa inna kathiran min an-nas domin da yawan mutane ma yuladu ghayra muhtajin ila al-khitan ana haifar su da shayi ba su da bukata sai an musu wata shayi qala wa dhakara abu al-ganaim an-nisaba az-zaidi an-nasaba az-zaidi abu al-ganaim an-nasaba az-zaidi yace anna abahu al-qadi aba muhammad al-hasan ibn muhammad ibn al-hasan az-zaidi wulida ghayra muhtajin ila al-khitan shi wannan babban malamin abul ganam yace babansa shi ma da kaciya aka haife shi gairu mutajin ɗaya kitab baya bukata a sake masa wata qala wali hadha yace saboda haka ne ma luqiba bil mutahhar ake wa babansa laqabi da al mutahhar wa qala fi ma qara'atuhu bi khartihi yace kuma na cikin abin da na rubuta na karanta da rubutun hannunsa yace kulika abu muhammad al hasan mutahhar an haifi babansa asalin halittarsa tsarkakakke lam yuktatan ba a yi masa shayi ba ma'ana da shayin sai yanzu wato fiye kama kulika kuma haka ya rasu yadda aka halice shi ba a ma sake masa wata ba sai ce wa qad zakara al-fuqaha fi kutubi malaman fiqh sun faɗa a littattafan su anna man wulida kadhalika duk wanda aka haife shi kamar haka la yuktatanu ba a sake masa kaciya wasta hasana ba'dhum sai dai wasu suna ganin kyautatuwar ayyu marral Musa ala mawdi'il kitani a dauki aska a shafa masa a wajen kaciyar tasa kitanal qamar kaciyar da su laraba suke kiranta da kaciyar wata yushiruna fi zalika ila anna an-numuwa suna nuna cewa cikar halitta fi khilqatil insani cikin halittar mutum ya hasulu fi ziyadatil qamari yana yiwa gwargwadon karuwar wata wa ya hasulu nuqsanu fil khilqati inda nuqsanihi kuma idan wata bai cika ba wannan yana iya tasiri a cikin halittar dan adam kama yujadu fi zalika al-jazr wal mad fa yunsabu al-nuqsan alladhi hasala fil qulfa kamar yadda wannan yana iya faruwa a wajen tattarewar abu ko kuma buɗewarsa na jikin dan adam ila nuqsan al-qamar yana da alaka da tawayar wata qala sai yace wa qad warada fi hadisin rawahu sayf ibn muhammad ya zo a hadisin da sayf ibn muhammad ya rawaito ibn ukhti sufyan al-thawri dan ƴar uwar Sufyan Sauri an Hisham bin Urwa daga Hisham dan Urwa an abihi daga babansa an Aisha daga Aisha
anin nabi sallallahu alaihi wasallam daga annabi sallallahu alaihi wasallam kala yace ibnu sayyadin dai da muke magana akan sa wancan karni wuli da masururan mahdi an haife shi da shayi an haife shi da yankakke cibi gashi ibnu qayyim a wajen korewa annabi ya kawo magana kafin kuma mun tabbatar ba zai yi a ce ibnu qayyim anan ya kamanta annabi ne da wannan kafin ba shi korewa annabi yayi sannan ya buga misali dan tabbatar da korewa sannan